To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan makaranta ta mai tala albarka ta mai tarakar Yasin TV da sauran makarantu namu. Ina kowannen ku fatan alkhairi. Wannan babban sirri ne insha Allah da muka ce yau dai bari mu kawo muku shi insha Allah. Domin ci gaba da taimaka al'ummar su na faɗin duniya kamar Kamaru, Togo, Najeriya, Liberia, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe. Ina kowannen ku fatan alkhairi insha Allah. Idan farkon zuwan kai wannan makaranta ta mai tara albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar all, saboda duk lokacin da muka ɗora sabon karatu namu insha Allah za ka gani ka saurara sannan kuma ka amfana insha Allah. A daure a yi shi ɗin wannan sirri biznillahi ta'ala. Wannan shi ake kira da zazzafin sirrin tasrifin kuɗi insha Allah, ma'ana sirrin da zai sa ka samu kuɗi insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, kuma akan wani burika naka na rayuwa da kake so ka cin musu insha Allah. Duba ga yadda al'amurka ake ta shiga insha Allah. To Ubangiji dai Allah ya datar da mu, Allah ya bamu yadda za mu ji da wannan rayuwa tamu. Abu na farko da muke amfani da shi shine turare. Wannan aiki mun yi amfani da turaren nan ne wanda aka rubuta kanzil lahi insha Allah. Akwai kanzil mali, akwai kiko, wardafas, duhoyin ijabati da sauran turaruka da muke gabatar da aiki da su. Ba ma yin yankan dabba, sannan aikin mu bai wuce minti 20, minti 10 insha Allah muke gabatar da aiki. Sannan za ka iya tura da kuɗinka mai maka aiki, kuma za ka iya zuwa insha Allah har inda muke mu gabatar maka da aiki insha Allah. Kamar yadda ka gani nasarorin ayyukanmu a koda yaushe, kuma muka yi sabon aiki muka tura muku insha Allah domin ku gani ku amfana biznillahi ta'ala. A daure a yi share, a yi subscribe insha Allah domin ci gaba da samun manya-manyan bidiyoyinmu, kama daga sirrin mallaka, abin da ya kai sirrika da dama insha Allah a kowane lokaci biznillahi ta'ala. Muna amfani da turare ne kaɗai insha Allah. Iya turare ne kaɗai muke amfani da shi biznillahi ta'ala. Sannan za ku iya samun sirrikan mu na tasrifi, na samun kuɗi da dai sauransu duka a YouTube channel ɗin tamu insha Allah. A daure a danna mana alamar subscribe sannan a yi share, saboda duk lokacin da muka so ɗora sabon karatu insha Allah za ku gani biznillahi ta'ala. Bisalam.